ƙaddararsa ta zo kanmu, jama'ar ƙasa ta iyayenmu, komai da arinsa muke hangowa. Idan talabijin min yau kunnawa, ko rediyo min yau murɗawa, amma yau hakan yayo sauyawa, dukan rayuwar ta yau juyewa. Matsaloli ba za su kare ba, kuma buri ba za ya yanke ba. Allah ne kadai abun duba, sarki wanda ba a marzan ba. Ya fe manna ya Allah rabba, ka nufe mu shirya mu bar kwaba, dan mun shaida laifuka manya, muke maka ba mu dubawa. Nigeria, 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 Allah sa ta zauna lafiya. Nigeria, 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 Allah sa ta zauna lafiya. Ya ku al'umma ku saurara, laifin namu ne in mun lura, halayenmu za mu gyaggyara, mu riƙe juna ba batun kora, duba mu yi kar mu ƙaƙara, nasara za ta zo insha Allah. Ya Allah, don sunayen ƙasar kaka, ka kawo mana aminci, ka dawo mana da Najeriya, ka ba mu shugabanni na gari. Amin.